Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta shiga zawarcin dan wasan nan wato Hojlund wanda Manchester United ke bada karso, sannan kuma Bayern na jiran Fibinho. Atalanta ba ta niyyar sassauta akan farashin fam miliyan 86 da sun yi akan dan wasan da na gaba na kasar Denmark wato Hojlund mai shekaru 20 wanda Manchester United ke matakar so. Ita ma Paris Saint-Germain ta wani sha'awar ta akan dan wasan. Zakarin Jamus wato Bayern Munich da sha'awar dan wasan tsakiyar da Liverpool wato Fibinho na kasar Brazil idan tafiyarsa a Hitler ta kasar Saudiya ba tabbata ba. Hako bayan din na shirin gabatar da tayi na uku akan dan wasan na Harry Kane, kuma kungiyar tana da kwarin gwiwa samun dan wasan na Tottenham. Fiorentina ta ce har yanzu bata ji wata bukata a hukumance daga Manchester United ba akan dan wasan ta na tsakiya wato Sufyan Amrabat na Morocco mai shekaru 26. Dan bayan Ingila nan wato Kyle Walker na sun tattauna da Bayern Munich a yayin da yake shirin barin Manchester City a bazarin nan. Crystal Palace na da kwarin gwiwa cewa dan wasan nan wato Wilfried Zaha na Ivory Coast zai kulle yarjejeniya da ita duk da goron gayyatar da ya samu da kungiyar kwallon kafa ta Al-Ittihad da kuma Lazio. Manchester City ta matsa domin samun amsar Bernardo Silva akan tayin masa na fam 300,000 a duk mako idan yadda ya ci gaba da zama a kungiyar nata. Nottingham Forest a kokarin samun yan wasa biyu daga Manchester United. Dan wasan gaban nan na gefe na Sweden wato Anthony Elanga wanda take sayan shi na dindindin da kuma golan England nan wato Dean Henderson wanda take so a matsayin aro. Atletico Madrid na shirin gogayya da Chelsea akan dan wasan gaban nan wato Wanfelia Aiwahi dan Faransa mai shekaru 20. Sai dai Wahin ya ce yana son ya je aro kungiyar Strasbourg wanda ba Chelsea ne da suke da ita idan har Chelsea ta siye shi. Alex Telles na da tafiya kungiyar kwallon kafa ta Al Nassr daga Manchester United akan fam miliyan 4. Nottingham Forest ta kusa kammala daukan dan wasan nan wato Ola Aina bayan kwantiragin dan Najeriya ya kare a kungiyar kwallon kafa ta Torino. Matashin dan wasan Southampton din na dogon Ingila da yan kasa da shekara 21 wato Tino Livramento na da kammala shirin tafiyar sa kungiyar kwallon kafa ta Newcastle. Liverpool da Paris Saint-Germain da Atletico Madrid na sha'awar dan wasan tsakiyar nan na Mali wato Cheikh Doko mai shekaru 23, amma kuma kungiyar ta Crystal Palace tana bukatar sai an siye shi akan kuɗi fam miliyan 65. Liverpool na tattauna da kungiyar Preston North End domin sayan matashin dan wasan gaban nan wato Leighton Stewart na England mai shekaru 20. Thiago na duba yiwuwar barin Liverpool inda yake da zaɓin tafiya Spaniya ko kuma da ƙasar Saudiya ko Turkiya. Matashin dan wasan Bayern na Hojlund wato Eba mai shekaru 21 da dan wasan gaban na gefe na Portugal wato Chikuihu mai shekaru 23 suna da tafiya kungiyar kwallon kafa ta Stoke a matsayin aro daga Wolves. Dan bayan Fiorentina dan Brazil wato Igo na da kammala gwajin lafiyar sa kungiyar kwallon kafa ta Brighton. A ranar Litinin bayan da kungiyar ta amince da sayar da shi akan kuɗi fam miliyan 14.7. Southampton ta yi watsi da tayi na biyu da Monaco ta yi wa dan wasan bayan nan nata na Ghana wato Muhammad Salisu mai shekaru 24, kuma sai ta jira har zuwa watan Janairu domin a lokacin da kwantaragin zai kare domin ta dauke shi a kyauta.